babu isasshen lafiya. Allah dai ya sa ka ya mutumin asiri. In ya mutu ban san yaya zan yi ba yawwa na kusa ƙarasawa ma. Kai? Yagwa, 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 yagwa. Bari dai in je in zauna ko zan samu wani mai taimaka min tun da ya ki tashi yawwa. Yagwa tun daga can nake ta kwalla maka kira to ka hau mashin ɗina in ya so idan aka gyara sai ka zo ka ɗauki kayan ka. Ai ban ji ka ba abokina, ni ma da yake sauri nake ina so zan je wajen mutumiyar mana. Ko shi yasa gabaki ɗaya ban ji ka ba, abin da yasa ban ji ka ba kenan. Idan an gyara kawai ina ga ko zan zo in ɗauka ko kuma in turo yara su ɗauka. Ina ga zan kirawo Malam Hassan ko SDA idan ya so idan suka gyara mashin sai su taho da shi. Yawwa mashin na barki lafiya. Kutumar uba a radu tsuntsu daga sama ga shashe ga babu kowa, bari in buga shi tafi da shi. Kura uba ya kuma tashi, abinda zan yi kawai zan tafi da shi. In ya so idan na yi gaba bari dai in gwada bugawa. Yawwa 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 ya tashi. Wallahi guduwa zan yi